Masaurare assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin duniyar labarai daga nan sashen Hausa na Randawa Media Concept. Yau Laraba 5 ga watan biyu shekara ta 2020. Da farko ga kanunsu. Shugaba Buhari ya nada tsohon gwarzon dan kwallon kafa Daniel AMOKACI a matsayin jakada. Za kuma ku ji Allah ya yi wa jakadan Saudiya a Najeriya rasuwa. Akwai shirin gonar nishadi tare da Fadila Isiyaku da kai kuma labarin wasanni, amma fa duk sai an sha labaran duniya. To madalla, yanzu kuma ga cikakkun labaran tare da ni Isa Randawa. Rahotannin da ke samun jaridar Daily Trust a Najeriya ya bayyana cewa jakadan Saudi Arabia a Najeriya Adnan Bostaji ya rasu a yau, duk da cewa ba a fitar da rahoton daga ofishin jakadanci ba. Jaridar Daily Najeriya ta gano cewa jakadan ya rasu ne a asibitin ƙasa da ke Abuja bayan rashin lafiyar da ya yi fama da ita. A yayin martani akan mutuwar shugaban hukumar Hajji ta ƙasa Nakon Abdullahi Muktar ya nuna damuwarsa. Ya ce mamacin na ɗaya daga cikin mu jakadun da suka zo Najeriya masu matuƙar ƙwazo. Muktar ya ƙara da cewa mutuwar Bostaji babban rashi ne ga al'ummar musulmi baki ɗaya. An haifi Bostaji a birnin Riyadh a shekarar 1966. Ya samu digirinsa na farko daga Jami'ar Sarki Abdulaziz da ke Jidda a shekarar 1985. Ya samu shaidar diploma a fannin diplomasiya a shekarar 1988. Kafin a naɗa shi a matsayin jakadan Saudi Arabia a Najeriya, Bostaji ya rike matsayin mataimakin jakadan ƙasar Saudi Arabia a Berlin a shekarar 2016. A wani labarin kuma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya amince da naɗa tsohon gwarzon ɗan wasa kuma mataimakin kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasa Super Eagle Daniel AMOKACI a matsayin jakadan ƙwallon ƙafa a Najeriya. AMOKACI ya taka muhimmiyar rawa a ƙungiyar Super Eagle a lokacin da ta samu nasarar lashe gasar cin kofin ƙasashen nahiyar Afirka a shekarar 1994 da kuma shekarar 1996. Shekarar da Najeriya ta samu nasarar lashe zinare a gasar Atlanta Olympic. Tsohon gwarzon dan wasan ya taka leda a kungiyar kwallon kafa ta Everton da ke kasar Ingila, inda ya kai ga samun nasarar lashe kofin FA tare da kungiyar a shekarar 1995. Bayan ya yi ritaya, AMOKACI ya zama mai horarwa a kungiyar kwallon kafa ta jihar Nasarawa kafin daga bisani ya rike kungiyar kwallon kafa ta Iyimba da ke garin Abba. A matsayinsa na jakadan ƙwallon ƙafa na Najeriya, duk da mukami ne na girmamawa kawai, AMOKACI zai bawa gwamnatin tarayya gudunmuwa a ma'aikatar matasa da wasanni, musamman a bangaren zakulo masu hazaƙa da baiwar iya taka leda, inganta harkokin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasa da kuma bayar da shawarwari ga matasa, maza da mata akan harkokin motsa jiki. To kuna sauraron labaran duniya ne daga sashen Hausa na Randawa Media Concept. Yanzu kuma lokaci ne da za mu kawo muku shirin gonar nishadi. Shirin gonar nishadi ne wanda yake zo maku daga nan sashen Hausa na Randawa Media Concept tare da ni Fadila Isiyaku. Yau a cikin shirin gonar nishadin namu za mu karanto maku labarin nishadi, da fatan za ku nishadantu kuma za ku kasance tare da mu. Magarib Isha'i, makarantar kwana ta Kailoyan Kurmi, malamai sukan hukunta ɗalibai da hukunci mai tsanani ko mun kankantar laifin. Ɗaliban suna tsoron malaman kamar rai da mutuwa. Wata rana ɗaya daga cikin ɗalibai mai suna kunnen ƙashi ya sulale ya tafi gari kallon ƙwallo. Haka Bola ya tsallaka katangar makarantar ya tafi kallon bal. Cikin rashin sa'a, Bola ya gami da wani malamin su Inyamuri mai suna Mr. Boss. Ko da malam ya ga Bola sai ya kirawo shi ya ce, "Hi you boy, come and tell me your name. I will write down your name. Tomorrow zaki sha bulala 50." Ko da Bola ya ji haka sai ya ce, "Sir, my name is Magarib Ishai." Mr. Boss kuwa ya rubuta haka. Ya ce Bola ya tafi. Ko da gari ya waye aka zo filin assembly, sai Mr. Boss ya ɗauko takardar shi yana zagaye ɗalibai da bulala a hannu yana cewa, "Yau akwai showing da dan banzan yaro zai sha bulala 50 lashes. Yanzu zan kira shi, his name ya fito out." Yara suka yi tsuru-tsuru suna jira su ji wa za a kirawo.
aiko sai suka je an ce magarib isha'i shiru ba wanda ya fito. Mr. Boss ya ƙara ya ji shiru sai ya tambayi wani yaro da ke neman yin dariya ya ce boy tell me what is magarib isha'i. Aiko sai yaro ya ce sa is the name of prayer in Islam. Gonar nishaɗi to ku kasance tare da mu wani lokacin domin jin mu ɗauke da wani sabon labarin. Bisalam. To a gaida Fadila Isiyaku da shirin tana gonar nishadi. Yanzu kuma sai labarin wasanni. Masaurare assalamu alaikum. A labarin wasannin na yau za ku ji cewa mahaifi da jika sun kafa tarihin buga wa kungiya ɗaya kwallo. Dan wasa Daniel Maldini wanda ɗa ne wajen Paulo Maldini kuma jikan Cesar Maldini ya buga wa AC Milan kwallonsa na farko a tarihinsa. A ƙarshen makon da ya wuce ne Daniel Maldini ya buga wa AC Milan kwallo a matsayin babban dan wasa a karawarsu da kungiyar Hellas Verona. Daniel Maldini ya sha bamban da tsofaffin 'yan wasa waɗanda suka kasance 'yan wasan baya. Matashin dan kwallon yana buga kowace lamba a saman fili. Maldini yakan buga a matsayin dan wasan gaba ta gefe ko kuma ya tsaya bayan mai cin kwallo. Dan kwallon yana da shekaru 18 a yanzu. Jaridar Daily Trust ta bayyana cewa dan wasan gaban ya burge 'yan kallo a jerin wasannin da aka buga kafin a soma gasar kakar wannan shekara. Bayan nuna gwanintarsa a wasannin share fagen sabon kaka ne aka fara tunanin amfani da Maldini a manyan wasannin da AC za su buga. Bayan ganin wasan dan da ya haifa Paulo Maldini ya fito yana cewa shi dan kwallo ne mai gyara wasa kuma mai jefa kwallo a raga kuma lamba 10. Kuma da wannan muka kawo ƙarshen shirin duniyar labarai na yau Laraba 5 ga watan 2 shekara ta 2020, amma kafin mu yi sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. Kun ji cewa fadar shugaban ƙasa Buhari ta nada Daniel AMOKACI a matsayin jakadan Najeriya. Haka kuma jakadan Saudiya a Najeriya ya rasu. Sannan kuma mun labarta muku mahaifi da jika sun kafa tarihin bugawa kungiya ɗaya kwallo. Kafin na madadin dukkanin abokan aiki na Nabila Abbas, Fadila Isiyaku sabuwar kofa da kuma Zainab Bayar Allah. Ni da na shirya na gabatar Isa Randawa nake cewa mu kasance lafiya. Sannan kuma kar ku manta za ku iya yin subscribe YouTube channel namu na Randawa Media Concept ko kuma a ziyarci pejin mu na Facebook a Randawa Media Concept domin samun labaranmu masu zafi da zaran mun dora. Assalamu alaikum.